zunubi yayi yawa a jiki Allah kai mana garkuwa mu yan adam ne ajizai dan manzo ai mana afuwa zunubi yayi yawa a jiki Allah kai mana garkuwa mu yan adam ne ajizai dan manzo ai mana afuwa daukar zunubi ne amma ba a san mu ba muna ta kashe kanana na kwari amma ba a san mu ba mu ma wataran za mu koma gare ka ubangijin mu babba kullum ai sai mun yi sa ne amma ba mu san nauyin sa ba idan zaka aikata zunubi kafin ka yi ba fargaba ka yayyafe kurakuran mu bayin ka ne masu laifi na tuba ka yafe mini Allah ka tsirar da ni kai ne rabbi tun babu ni har ka zo ka samar da ni yaya ba zan ki maka bauta ba yaya ba zan ki maka godiya ba yaya ba zan ki kama manzo ba yaya ba zan ki bin iyaye ba walla ba zan biye mutane ba dole gare ka zan yi yotu ba ba zan rike hakkin makoci ba ba zan biye wa masu wasa ba shi da daɗi zunubi amma ba mu san girmansa ba bakar magana ga mutane wannan ba tsari ba ne ina sha'awar na yi sabo ina tsoron zunubi ne a sassaito lamuran mu zunuban mu muna so a goge samun natsuwa cikin rayuwa Allah da manzo kan rike Allahu ka sassauta mana muna neman tubanka ne tafiyar da bari ba hasada dangi ba ina mace na san ba zan iya yin bayani ba Allah ka kare ni kamin da tsare da yin zamba zuciya ka wanke ba za a kira ni mugu ba waka sana'a ce jarinta yana gurin rabba Allah ka kare ni ba za a yi min azaba ba zunubi yayi yawa a jiki Allah kai mana garkuwa mu yan adam mu ne ajizai dan mun zo ai mana afuwa